IZZAR so na faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, so ba zai ɓoye ba. Sai yanzu na san cewa na yi kuskure da tun farko na haɗa alaƙata da mace mai bin maza. Amma dai ina son faɗa musu cewa nan ma'aikata ce ga fili na ilimi, duk abin da ke yana faruwa tsakanin da jami'in bisa kar ki kula sa kai ki a ciki. Kin gani wannan shine babban kuskure da yake, kuma sannan ina wannan haƙurin na ke jibi. Kar ki manta ni da ke kamar wasu jijiyoyi ne yanda bai taɓa zaɓi ɗaya ce take son yi daya, amma kuma ga shi ina cikin zaɓi kina da wasu ƙarin zaɓi. Kai haƙuri ranka ya daɗe. Na manta wani abu amma yanzu ka tuna mini. Ita ce juriya mafi wahala wanda zan iya yi. Na barka lafiya.